waka da na fara dawo dawo masoyi na dawo ba za na dawo ba laifin da na yi ka zamto ya afewa wallahi na tuba. Jama'a barkamu da sake sarar da ku a cikin wani sabon shiri na Tamini Riga Da Wando. Na tabbatar wannan fuska da ke gaba mana da ke kan screen sananniyar fuska ce musamman ga ma'abuta ji ko kuma kallon waƙoƙin ƙasar Hausa ko in ce masana'antar shirya fina-finai ta kannywood. Amma aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. A takaice ya sunanka? Sunana Hussaini Danko, mawaƙi daga masana'antar kannywood. Masha Allah. Shin me ka ɗauki waƙa? Gaskiya na ɗauki waƙa ita ce babbar sana'a ta da nake. Da kyau. Kasantuwar a kowace sana'a za ga tana yi wa mutum riga da wando mana ta hanyar alfanu da yake samu ta cikinta. Shin waƙa ta maka riga da wando? La waƙa ta min riga da wando, ta min har da babbar riga. So masha Allah. Shin yaushe ka fara waƙa? Na fara waƙa 2009. 2009 shekaru masu dan dama kenan. Shin da wace waka ka fara? Waka da na fara dawo masoyi na dawo ba za na dawo ba laifin da na yi ka zamto ya afewa wallahi na tuba. Na tabbatar masu bibiyar ka sun san wannan waka kuma waka ce da ta yi shura matuƙa. Shin ka taba sakin kundin waƙoƙi ma'ana album kenan? Na saki waƙoƙin kundin album ɗin ina ga kusan guda 6. Wannan kuma shi ne na 7 ma da kan saki. Shin za mu iya sanin sunayen su daga ciki haka a takaice? Farko akwai babban yaro, akwai basaja, akwai tafiya da gwaninka, akwai nusaiba, akwai adan jika, sannan kuma yanzu ga dawo. Masha Allah. Shin wani irin nau'in waka kake? Ina nau'in waƙoƙi ne na soyayya, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. To waƙar da ya shafi irin kamar siyasa da kuma biki ba, shin kana yin sa? Ina waƙar biki, ina waƙar siyasa, sannan kuma ina waƙa ta aure. Da kyau. Malam Hussaini Danko, a cikin waƙoƙinka wace waƙa ka fi so? Gaskiya waƙa inda ni ne ba wani, ni zan iya cewa gaskiya ba waƙa ta da ba na so. Kowace waƙa ta ina ƙaunarta. Irin a ciki ba wani ƙwaya ɗaya da kake ji irin. Ba ɗaya da na ware, kowace waƙa ta ina ƙaunarta, ina santa. To a kasantuwar akwai masoya a faɗin duniya a gurare daban-daban, wasu kuma za su so su mana su samu waje da za su iya samun waƙoƙin walau na saya ko kuma dai inda za su iya samun su downloading na kyauta abu makamancin haka. A takaice a ina za a iya samun waƙoƙin? To za a iya samun shi akan audio ma, za a iya samun shi a dai duk platforms da mutum ya sani na harkar waƙoƙi. Insha Allah mutum yana bibiya ta zai same su. To ya batun kamar YouTube ga masoya masu son ganin ka ma'ana a zahiranci a cikin video da sauransu, shin akwai YouTube channel da za a iya samun ka? Akwai YouTube channel da masoya za su iya samu na akai, shine Hussaini Danko. Mana idan mutum ya shiga YouTube ya sace Hussaini Danko? Zai same ni insha Allah. To da kyau. Ya batun iyali, shin ana da aure kuwa? Ina da aure, mata na har biyu. Masha Allah. Yara ba? Yara na 3. Da kyau. A takaice me tarihin Hussaini Danko? To tarihin Hussaini Danko haifaffen garin Plateau State ne, wato Jos. An haife na garin Plateau State, a nan ne primary school ɗina nema na secondary school. Daga nan dai karatu ya tsaya, amma da insha Allah ina tunanin tunda Allah ya sa na dawo Kano zan ɗora daga inda na aji. Shin bayan sana'a ta waka, shin kana da wata sana'a ta daban? Ina da sana'o'i har guda 3 wanda suke sirri na ne, ba sai na faɗi su. Wannan gaskiya ne. Kasantuwar waka ta zama ruwan dare a wannan lokaci, wani kira za ka yi ga masu sha'awar zamantowa mawaka? To gaskiya kiran da zan wa masu sha'awar shigowa harkar waka ita ne da farko gaskiya mutum ya sa haƙuri, sannan kuma mutum ya sa juriya, sannan kuma mutum ya sa ransa abin da zai yi dinnan sana'a ne ba wai nishadi ba. To insha Allah duk inda ka shigo ko kai duk abin da kake nema insha Allah za ka same ta cikin wannan masana'anta ta waka. Masha Allah. Shin kuna da wata kungiya taku ta mawaka? In kuma akwai, wani irin rawa take takawa? Gaskiya muna da kungiyar mu ta mawaka, muna da kuma yawa gaskiya a cikin ta, dan akalla mun kai mutum 16 wanda muke da kungiyar. Sannan kuma kungiyar tamu tana kokarin haɓako da yara ne ƙanana matasa wanda suke da sha'awar yin waka. Dan kwanan da muka fata ita ce muryar mu. To wannan kaga yunkuri ne mai kyau, domin a kasantuwa za ga matasan mawaka suna korafin cewa ba wata kungiya ko ni abu. Muna kokarin fito da wannan kungiyar, insha Allah kuma za ta taimake mu, kuma za ta taimaki masu tasowa, kai masu tasowa masu za su fi cin gajiyar ta kan. Da kyau. Daga ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma da kuma masoya baki ɗaya? To kiran da zan yi ga al'umma
gaba daya da mu zage da addu'a wannan kasa ta mu ubangiji Allah ya ba mu lafiya kuma da zaman lafiya, Allah ya kara mana soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kulle. To masha Allah mun gode Hussaini Danko da ka ba mu lokacin ka a cikin shirin Tamini Riga da Wando.